tare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar mu mai albarka ta Hausa Crypto Analysis. A yau abubuwan da za mu tattauna a kai shine me ake trading a kasuwar ko kuma me ake kasuwanci a kasuwar forex ko kuma in ce financial market gaba daya. Abubuwan da ake trading a kasuwar forex ko financial market sune pairs, indices, cryptocurrency, stocks da sauransu. Abubuwa masu muhimmanci da za mu fara tattauna a kansu sune pairs, cryptocurrency da kuma indices. Menene pairs a kasuwar forex ko kuma financial market? Pairs gamayya ce ta kudade guda biyu, kamar misali euro USD, euro JPY, AUD CAD JPY da sauransu. Currency na farko ana kiran shi da base currency, na biyu kuma ana kiran shi da hot currency. Yanzu misali sai ka zo kana cikin financial market ko kuma forex market sai ka ce misali buy euro USD, ma'ana kana siyan euro kana siyar da USD. Ko da yaushe shi base currency shine a farko. Idan ka ce buy euro USD kana sai da base currency kana siyan hot currency. Idan kamar misali yanzu ka zo ka ce sell euro USD, kana sai da euro kana kuma siyan USD a lokaci da, ma'ana kana siyan base currency kenan wanda shine euro, kana siyar da hot currency wanda shine USD. Na biyu, menene cryptocurrency? Cryptocurrency kalmomi guda biyu ne suka ba da cryptocurrency. Akwai crypto wanda take nufin kamar abin da ba za ka iya gani ba ko kuma ka taba. Akwai kuma currency wanda wannan abu ne wanda ya shafi kudade haka. So in ka hada shine baka irin misali kamar kudi wanda ba za ka iya gani ba bare kuma ka taba. Kawai numbers ne wanda ake mu'amala da shi online akan network kenan. Idan za ka yi hada-hadar cryptocurrency dole za ka hau kan network ne ka siya sannan kuma ka siyar. Ba za ka iya yin hada-hadarsa kamar misali ɗauko bitcoin in baka ko in ɗauko wani cryptocurrency in baka daga aljihuna ka ɗauko ka karɓa, ba zai yi ba, sai dai ka yi shi online. Misalin cryptocurrency da kamar misalin bitcoin, ethereum, litecoin, shiba inu, doge da dai sauransu. Yanzu kamar misali idan muka ɗauki bitcoin, akwai kasashe da dama da kuma irin guraren shopping online haka wanda za ka iya ba da bitcoin ɗinka ka siya wani abu, ko kuma ka je kanti haka. Akwai inda ma akwai ATM na bitcoin. Akwai garuruwa da yawa da za ga da akwai ATM da bitcoin, musamman ma a gurin irin point of sale haka, wanda za ka ba da bitcoin daga wallet ɗinka sannan a baka wani abu. So idan kuka duba gaba ɗaya kuɗi ne dai da baka ganin su, ba zaruwa kai ka ba da bitcoin ba aka baka wani abu, a'a cikin wallet ɗinka za ka koma online ka yi hada-hadar da nambobi, ba zallan kuɗi ba ne kamar yadda za ka ciro kuɗi a aljihunka ka bayar a baka abu. Shi ko da yaushe cryptocurrency in za ka yi hada-hadar shi sai dai ka koma online ka je ka yi hada-hadarsa, ka siya ko ka siyar, ko ka siya abu da shi ko kuma ka siya. Menene indices? Indices exchange ne na shares a financial markets, amma shi bambancinsa da cryptocurrency da kuma pairs, ita wannan exchange na indices yana da liquidity, yana da high liquidity da kuma volatility. Kamar misali mutanen da suke cikin shi suna da yawa, sannan kuma gudun da kasuwar da take yi shi ma yana da yawa. Misali na indices muna da irin su boom and crash indices, muna da irin su volatility indices. A cikin volatility indices muna da volatility irin su 100, 75, 50 da kuma 10 da 25. Sannan muna da volatility 100s, volatility
50s, 75s da dai sauransu. Sannan muna da step indices, shi ma indices ne ko in ce share ce da take zaman kanta. Sannan muna da irin su jump indices, shi ma wanda ya kasu irin su jump 100, jump 75, jump 25 da kuma jump 10. Sannan bacin wannan muna da irin su woman crash wanda na yi magana a farko, ita ma ta kasu. Akwai boom 1000, akwai crash 500, sannan akwai boom 500, sannan akwai crash 1000. Wayannan su ne wasu daga cikin misalai na indices. Duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Crypto Analysis. Kada a manta da sunan tashar tamu Hausa Crypto Analysis. A danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa yanda duk lokacin da muka saki sabon bidiyo zai zo maka. Mun gode.